Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira. Za mu hada Aziza da Abdulmalik a aure. Kina nufin ki ce ki ba ki amince ba? Alhamdulillah. Ban amince ba yayi mare kuma ba zan taba amincewa ba. Saboda ni tsakanina da kai ba soyayya bane ba, shakuwa ne. Ka sa ranka cewa ba kai kaɗai bane. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Malam baka iya bada hakuri bane? Ya hakuri, wallahi ban ganki ba. Nan gaba idan za ka yi tafiya, ka ringa kallon gabanka. Dubi yadda ka zuba min da kaddu sai ka ce wani makaho. Ya hakuri. To me basti yake nufi? Dan uwan juna kenan. Dalla ware. Asin da asin ra'ayi